NigerTop.com. Kun gane wannan bi mere aboki da wata sabuwa shaku Hausa shaku BMA Entertainment. ai gane ta Badman. Sigege ise kaka Shari Rosha abeni digo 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 na gama kuma malai na gama kuma dan kabuta ina mai mota zo ka ji za mu tafi har dan bata muna sha'aninmu muna jin daɗinmu suna jin haushinmu